Habib Muhammad Escape. A yau da ku ji mu a shirin da za mu tattauna game da salon magana ko gagaragwari. Za mu yi tambaya ne, za mu faɗi magana sai a maimaita da sauri-sauri sai kun ji mu. Assalamu alaikum, mai gida a gajiya? Da Allah dan iya sanin sunanka? Sunana Mali, suna ke kira da Bitrustani. Ok, to da Allah dan ma wani salon magana ne ko da ka maimaita? To Allah ya sa na iya shi. Ok, karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin koban gadar jaba da ikon Allah, ka maimaita. Karkashin jabar gada da kada, karkashin kada da jabar da kada da kobo da shi kada. Bari maimaita ne ka ji da kyau. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobar gadar jaba da ikon Allah. Karkashin jabar kada gabar da kada, karkashin gabar kada da kobo. To na gode Mali. Assalamu alaikum, abokina sunanka? Sunana dan Fulani. Ok, dan ma wani salon magana da ka maimaita. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobar gadar jaba da ikon Allah. Karkashin jabar kada da kudu, karkashin gabar da kudu da arewa. To mun gode, na gode. Assalamu alaikum, mai gida da Allah dan yi sanin sunanka? Sunana Ɗatara. Ok, da Allah dan yi wani salon magana ne don ka maimaita. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobar gadar jaba da ikon Allah. Karkashin kai wannan abu. A ka maimaita da yadda kawai na yin kawai. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobar gadar jaba da ikon Allah. Karkashin gabar jaba kai bari. To mun gode malam, mun gode. Assalamu alaikum, malam ya manja a kasuwa. Wa alaikum salam. Da Allah dan iya sanin sunanka? Sunana Abba. To da Allah dan ma wani salon magana ne da ka maimaita. To ina yi. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin koban gadar jaba da ikon Allah. Kai. A ka dai maimaita duk abin da ya samu kawai. Gaskiya wannan bare yi ba ta Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin koban gadar jaba da ikon Allah. karkashin Assalamu alaikum, mai gida a gajiya. Dan iya sanin sunanka da Allah? Ok, Malam Ahmed dan yi wani salon magana ne ka maimaita. Allah saranya. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin koban gadar jaba da ikon Allah. Karkashin gadar jaba da ikon Allah, karkashin gadar jaba da iko. A ka natsu dai ka ji abun. Na ce karkashin gadar jaba da kobo. Ka fance ni? Ka san gada aiko? Yawwa. To akwai wani gari wanda ake ce mata jaba. To a cikin garin jaban akwai gada. Ka fance ni, shine na ce karkashin gadar jaba da kada. Ka fance ni? Karkashin kadar gadar jaba kuma da bado. Ka san bado ai wanda ake ci a cikin ruwa. Yawwa. To karkashin shi wannan badon kuma da kobo. Ka fance ni? Karkashin shi kobon kuma da ikon Allah shine na jero maka. Nace karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobon gadar jaba da ikon Allah. Karkashin gadar jaba da karkashin gado gaskiya malam ba zan yi wannan. To na gode. Assalamu alaikum, malam mai kayan a kasuwa. Zan iya sanin sunan ka da Allah? Sunana Kali. To da Allah dan yi wani salon magana ne ko da ka maimaita. Allah sa na sani. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobon gadar jaba da ikon Allah. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin gadar A ka nutsu ka ji yadda na yi mana a hankali za ka yi abu. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobon gadar jaba da ikon Allah. karkashin gadar jaba da kada, karkashin kobon gadar To ya go. Assalamu alaikum. Dan iya sanin sunanka? Sunana Abba John. Ok, da Allah dan yi wani salon magana ne ka maimaita. Allah sa zan yi. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobon gadar jaba da ikon Allah. Wallahi karbi mai damu. Karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobon gadar jaba da ikon Allah. To bara mu ga karkashin gadar jaba da kada, karkashin kadar gadar jaba da bado, karkashin badon gadar jaba da kobo, karkashin kobon gadar jaba da ikon Allah. Kai abokina, na gode sosai, kai kokari. Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Habib Muhammad Escape. Kuma na subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Escape Hausa TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka daura ingantattu, shahararru, nishadantattu.
mun gode da irin ku yi subscribe ku danna alamar kararrawa ta yadda ku dinga samun mu da zarar mun ɗora sabon a YouTube tana ɗau mai suna Escape Hausa TV. Mun gode. a dan yi magana akan makwabtanmu kaman Kanawa, Sokotawa, Katsinawa, ku yi haƙuri mun shiga hurumin ku don kamar yadda dai kowa ya sani mu 'yan Bauchi ba a san mu da Hausa ba, amma muna yin hakan ne saboda mu nuna ma duniya cewa ita ma Bauchi ba a batta a baya ba. Amma ku yi haƙuri mutanen mu Kanawa saboda Hausa naku ne mun shiga hurumin ku. Mun gode sosai.